الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وموالاه اللهم اجعل هذه المجالس خالصة لوجهك الكريم واجعلها في ميزان حسناتنا جميعا يوم نلقاه يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله جماعة الله يقوم يوم على الهدي وتذكر نحوانا الشرين لديو بجانا النبي محمد صلى الله عليه وسلم نشكر تقود دريق دود أربعين دديا yadace da watan Julai na rafana 10 shekara haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2020 muna tare da suratul qiyama za mu tashi kan aya 20 inda Allah ke cewa kallalla bal tuhibbuna al-'adila qala ta'ala a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة صدق الله العظيم معلوم أن محمد صلى الله عليه وسلم وانجزتي مفردة من سوى الله يجي لا أقسم يوم القيامة Ina ban suwa da ranar tashin alkiyama ko kuwa ba shi na yi ran suwa da ranar tashin alkiyama ba sanan bayan wannan mun ka zo mun ka kai inda Allah ke bayani game da sharin mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda wannan addini ya zo muna sauki ya sa idan Jibril ya zo yana karanta da shi alqur'ani sai yana sauri Allah ya ce mai ya Muhammad La tuharrik bihi lisanaka li ta'jala bi inna 'alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana summa inna 'alaina bayana an kathir mazu Allah kadi ringa ni mangarai sauri al'ajalatu min ash-shaytan ni man sauri ni man gaggawa aiki shaytan ne dogon abin da yake an nemi sauri ba za su samu biyan bukata ba sai dai a roƙo ji annabi Muhammad dogon abin da yake neman sauri shi to ba za su samu biyan bukata ba sai dai a roƙo manzo Allah ya kaido ki annan shi mai daraja ya yi kan kafadar sayyidina Ali yace Ali kai kari na ni ina so ka kana so na a roƙo kai wasa da shi a roƙo ba garaje ciki da ya faru na ya kamata kai sauri kai shi yace ya Rasulullahi mene manzo Allah yace mai as-salat da ka ji lokacin sallah ya kai yi kokari ka sauke nauyin Allah to shin kana wasanni da lokacin sallah ba za ka kwashe lafiya ba to shi kullum muka yi bayani muna kala farkar da kanmu ne saboda kowa na da mata gidan shi mata suke da sake mace lokacin sallah ya kai ne sallah ba kai sallah ba kafin ta hankara ko kuwa ta koma cikin hankali da ya kamata ya sallah ga al'ada ya zo mata wanga sallah ya zama bashi kanta amma ita ba sallah cikin komai ba to kaga wanga sallah sai ta biya shirin da shi ake yawo in ba san ta biya ba to kai an tambaye ka kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati so shi farko sallah nabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-jinaza idan an ka tabbata rai ya fita an ka tabbata lalle wani ya mutu ba shi tun ke dare an ke shuma ko bai karfe ruwa shi dai da rura musuwa na kai da rini ko da rura wannan ba mu laifi saboda da rura yana da hukunce hukunce shi da wani ya mutu jiya jiya shi da gidan shi ne yan mu ya je Akra ko wani ana bukata ya kai zama ban sa'an amsa shi wannan da rura ya kama wannan ba mu amma dai in dai an tabbata rai ya riga ya fita to ayi kokari a sallabe shi na uku wal mar'atu idza wajadat kufan laha mace idan ta samu mishi kar ku salo ku dake wayar na cikin lockdown ana cikin menene
abi jima ngata ge hidu ani mo she ka ro ko ne ai to shuwa en ka ba ba ko ba ga ga ne ki ni ji be gidan mu annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam abanda wannan komi ana son ka zama ka da kwanciyar hankali a ciki lalle ko da manzo allah ya kwanta ka kale shi allah ya sanar da shi karatun alqurani sannan ku rikuka fala tansa sa'annan yake mai malaka da bil qur'ani min qabl an yubda ilayka wahyu wa qul rabbi zidni ilma addu'a ta allah kara min ilmi bi anfas addu'a ka kenan sa'annan kai yanzu kai ka wuce kai karatu akwai yara addu'a ka allah ba yara ilmi bi anfas kai kuma allah ya baka sa'a ka riga ka kuɗin abinci ai magana ya ka in ka gane haka nan ka ba mu damuwa sa'annan Allah ya ce wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bika ruhul amin ala qalbika litakuna min al-munzirin bi lisanin arabiyyin mubin al-qur'ani nazala nabi amma Allah ya saukar da shi bici annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazuke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iya ya toti al-qur'ani law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an متصدعه من خشيه الله القران دي كده عند اللي كان تد وكان ماوتين ديانه اما زوجي ما زو الله يقي يدي بعد الصور في بس هو ده مو الامه ان محمد صلى الله عليه وسلم ابي ابن صوتي باي وانا شيء يا الله كجوا دد هكا متاني صلى الله ده الله صلى الله ده النبي محمد سن كما دنيا الله يجي كلا اي ليس الرشد fi tarak al-amal as-salih ba katarini mutun ya bar aikin al-khairi ba inma katarini mutun ya doki duniya shi ne bilahira shi wa btaqi fi ma ataka Allahu dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya tafsiri wanda yake ya fi burge ne kan wannan aya wa la tansa nasibaka min ad-dunya kada kai yadda ka manta da rabon da zaka samu lahira a cikin duniya jama'a ne kuma ta rabon da zaka samu lahirin da kai wasa ka manta da shi a cikin la a cikin duniya a cikin maluma ko da ke fasara kada ka manta da rabon ka cikin duniya mana kai maka gidaje ka da gaskiya ne idan Allah ya maka ka mori ka ji abinci mai kyau ka sha mai kyau da an ga wata ka san ba ta wani ke alhamdulillah wannan yana kyau saboda matan Usman ibn Maz'un Usman ibn Maz'un dan mun mazo Allah ne wurin shayarwa wata rana ma ta yi da wurin matan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ka wannan ta ba mai sai da dawai duk ta saki shi ai take a wanki ne ki dawo ki ne yanzu aka cikin Madina ina neman lafiyayyu masu kudi miji ki na ciki da wuya a ne mai kudi ba miji ki ciki to ya kai kawai ne ki zama haka kan ba ki wanka kita ce ko ka saka waya ko yi ban sani ba a a so kai fira fira kawai da tafda mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo shi shirka ko mai ya shirka ko mai shi zo lafiya Usman da kai shi shi na duwa aikin Allah ana yi ne a wurin gidan kuma to a fara fita ko ba wai na garuwa ba ne shi kullun duke da kai wai kai yana kai wa waje ne ina ji baka wa ni Allah shehu matan shi kuma cikin damuwa ya kamata ita ma a war tana cikin kunciya hankali da bazan Allah ya kira shi ya mai magana innal nafsi qala ita haqq wa innal zawji qala ita haqq wa inna kaza ita haqq wa inna kaza matan na da haƙi kan ka cikin ka da haƙi kan ka kaza da haƙi kan ka bazan Allah ya mai nasiya da kyau shi bazan Allah ce ba ka so kai koyi da bidan gure annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ina son yi koyi da kai ya ce to ka ringa yin abin da na fadi maka da bakwai da yake ti an ga matan Usman bin Mas'ud ta sake ka baya ashe idan Allah ya maka fa amma bi ni'mat rabbika to amma kada kai wasa ka manta da rabon da zaka samu lahira a cikin duniya ka ci duniya ka manta da lahira وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك أقول سلك فيك الآفية سلك
fika hankali sun ka fara samun kudi sun ka barka Allah ya kwace to ka tuna da irin hakan ga she kake abin da yake ya kamata saboda na kai tabbawa wannan yana fanta ko aiwa na ji na tawo mutane da bari wada wani gugwaya su bayan Allah lokacin annabi Musa alaihi salatu wasalam da sun kai kara wurin annabi Musa talauci yayi musu kanka yayi musu addu'a Allah ya basu arziki da sun kai wurin annabi Musa sai annabi Musa ya kira miji amma ka addu'a muga abin da Allah ne da ya addu'a sai an ka aika mai malaika ya ba shi labari wanda ba mu annabi ko ya ba mu kudi yau gobe ya talauci to shi kare ya yi kenan kare ya ba kai shi hakuri amma ka ba shi labari da yazo an ka ba shi labari shi da ba kai sun kaje sun kai shawara matan take a roki Allah Allah ya ba mu kudi ya tambaye matan kina da dabara ne take ina da dabara da sun da roki Allah Allah ya ba su kudi annabi Musa yake musu kudi din ya ji ma shekara uku sun koma cikin talauci gara ma na jiya da an ka samu kudi she miji yake to shi da dabara shi ne da su gina gidaje da dakuna suna bayewa hayi she ba ta take ba ka ji annabi Allah ya ce ko ya mun kai mun koma cikin talauci ba wanda ba dabara ba ke ke wata to menene dabara ne ba ko lokaci ake barin rayuwar mace ba menene dabara ne shi ke ai ne nake maka ka yarda a ba mu kudi ni ya ra'ayina da shawara na shine dukkan abin da Allah ya ba mu doki murin da ta taimaka wa da talakawa saboda idan mun ka waye gare mu ka zo ba mu da shi kamar yadda Allah ya farinta mu samu wanda mu za su rinda ba mu abin da za mu ci kajira yake da ta kawo garai she mijin bai mata musu ba shikenan arzikin su suna ci suna ta mata wanda ta kawo shekara uku ya kai yanzu arziki ke karuwa shekara hudu arziki ke karuwa shekara biyar arziki ya karu shekara shida arziki ya karu ke sun ka koma suka ce wa Allah Musa ashe Allah Musa da kai shina gobe abin da ke faruwa sun ka ce to gashi dai alkawari ne yau shekara shida kenan annabi Musa ke shi ma bai sani ba shi dai Allah ya mai bayani daga bayan an kama yi wahayi Allah ya ce Musa ai bayan Allah nan sun yi aikin da yake ni kai na yake wajibi yi wa ya kamata ya ce da talakawa duka ni Allah ne ya kamata in ce da talakawa shi fa ka doke nauyi suna ce da talakawa shi ban koma na su cikin talauci ba ga kana koma na su talauci ba duniya ko na jira ashe wa ahsin kama ahsana Allah ilayk yanda Allah yayi maka yanda Allah ya tuna da kai ka tuna da wanda yake karkashin ka ka tuna da wanda yake suna kasa da kai ka tuna da wanda yake ba su kai ka ba ka san ka ma suna nan wani da wahala yake samu abin da zai kira na da ya amma kai da ce da ke lokacin da kake da hanya kai wannan kina ka kai ka ci wata kina hanya kai tun ma su kina ka kai a bainki ka tuna da wanda yake yau na bai samu da ya kasuwa ba shi wallahi ba zai samu shine Allah ke cewa kalla a bal tuhibuna al-ajila kuna neman gaggawa ne kuna neman duniya shine ajila gaggawa abu mai sauri wa tadharuna al-akhira kuna rabuwa daga dalakira al-hal wa bin al-nadira shine abin da yake ya kamata da ni da kai mu ne ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيا وهو مؤمن قال إن الله لا أروك أكيد من فما ملوك إذا ما تقول إن الله كرا نبي كنا أيدي إلى الأيدي إلى الله كرا نوك كذا مؤمن ونكنا أيدي كسانيشنا أيدي إلى الأيدي إلى الله كرا أما مؤمن بل wallahi ina yin shekara biyu ko uku da yake ya wuce ina masallacin sa madaniya wani bawan Allah ya zo farfar ne bai salla ya kawo wuri ya kai 5 miliyan ya saka hannuna wai na so a ba talakawa unguwa cikin azumi shi ma Allah ya bai albarkar rayuwa amma bai salla wani aiki ke yi nan aikin gidan lahira amma ba laisa ya mu mamin
أما بقومي نقول توشي شيء يمتاز الأمور توشي أرني إذن ما سلاكي أي سلاكي أما بيسا مقومي رأي الله بلا بسر ودا شرطي يسام وانا أبدا لا شيني بإيمان دو أبدا متنزي ndi ba ko imani to aikin bazai to shi duniya shi ba komai bane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace masalu hadhihi dunya ka masali sawbin shubka min awwalihi ila akhirihi fa baqiya muta'alliqan bi haytin min akhirihi yushibu dhaka al-hayt an yanqati manzo Allah ke wai kotai tuwon rayuwa kamar kwatancin riga ne an ka kama an ka yaga daga farko haka shi shi wani iriya kawai ya sauro yana rake da riga ya zuwa ga yake sunki wazan da ke wannan ma sauran da ya sunki ba komai cikin duniya ke annabi Isa alayhi salatu wassalam imamu lays ya kawo riwaya daga Jarir ibn Abdullah al-Bajali cewa annabi Musa annabi Isa alayhi salatu wassalam ya fita tare da wani daya a cikin waɗanda ke bin shi a cikin rayuwa yau da gobe sun kafta da abinci ba nune guda uku sun tafi biyu ya saura daya da suka kai gindin rafi annabi Isa yake yana buƙatar ruwa ya sha kafin ya sha ruwan ya dawo sauran burodi da yan ba nune yan babu ya tambayi bawan Allah yake ina ba nune ya ce shi ma gaba ne bai gane shi ba na ko da kike shi yace amma wa bai gani ba annabi Musa ya kama bakin shi kawai suna tafiya so kai hanya yin wana jin su ga barewa guda ko suna tafiya da su ga su barewa sai gudu annabi Isa yake ka saya da izinin Allah ya saya an ka kama barewa an ka yanka an ka gasa sun tafi sun ka kare ya saura kasusuwa annabi Isa ya ce ma bawan Allah ka ka tamna kashin bashi da bai tamna ba ya ake kasusuwa da sun ka kare ya ce to tashi da ikon Allah ba ta mu yadiya shi da barewa ko ya tashi ko da ikon Allah shi ce to ina so ina roƙo ka saboda Allah ne ina roƙo ka ko ka fadi ne gaskiya ba ya ce wannan ba wai bai sai sun ka kama hanya suna tafiya an ka kai gidan rafi bayan da za a yi shi dai a jiya kwale-kwale kwale-kwale kuma an kira an gani annabi Isa ya kama hannun shi da ikon Allah an ka fiskar rafi ridan su ma wandon su ma bai jike ba an ka fita ya ce saboda wani Allah ne nuna maka wanga wa ya ce wannan burodin ya ce shi bai sani mutum shi kake baki shi da suka kai tafiya ana cikin wahala jibe ya shaɗa ibadi na kawo tare bayan Allah ne sosai ya shaɗa ibadi ila sabilin rashad ana cikin tafiya shi suka kai fili shi annabi Isa ya zama shi ya gaji kai ma zama ya zama suka futa shi cika kuna son ka tara biyu mai rai ƙasa shi an ka tara ƙasa shi annabi Musa Isa ya ɗauki hannun shi mai jarin shi ya cikin ƙasa ya ce kun sahaba bi idin zalimi ina son ka zama zinariya amma da izinin Allah shi ka fayyace zama zinariya shi annabi Isa shi ya raba zinariya guda uku ya ce doki daya ne ma an doki daya kwan ga daya kuran da mun kasan wanda ya ci ba mu na shi wanda wai shi ya ci ba daga nan annabi Isa ya ce to ga ga duniya ga duniya na barbaka ya annabi Isa ya kama hanyar shi shi da ma annabi Isa yana cikin annabawa wanda aka ba dare shi bai da gida in kana jin dare annabi bai da gida shi na rayuwa da marke inda ya kai ruwa haka yake rayuwa mafi yawanci haka kake na rayuwa saboda shi annabi Isa ya je balaguwan shi duka ya je yanzu yake dawowa da ya zo shi ya zo yake suke ga mutumin nan kwance ya mutu shi da wani su mutane da guda uku duka sun mutu shi annabi Isa ya ce ya Allah ina ba ka karanta da ni me ya faru shi annabi Isa bayan ya roki Allah shi Allah ya mai bayani abin da yake ya faru ashe da annabi Isa ya rabu da shi cikin daji shi ya gama da wani su mutane guda biyu masu lafiya
زازو سكامشي شيشجا ما كوديني في حلونا سيناريا لي ومدنبلي بداو هو يأيدو كي بداو دا على بداني سو كوفتو وانسو يوما تي تعدسو شيشون كدايشي أنقصا ومي كرفي تكنسو شيدو النباو الله سيا ديسو كاكوي إسامو أبنجي يكاو كاشي وان يجي يكوي deja abinci ya kare ya samu abincin da kawo shi ji a kudin da me yake hana ni kawai da kudin ba ni wannan ga dama ba wani san ba haka bane ayan kashe shi ba komai bane bare in sa musu goma poison cin abinci da ba mun ba sai shi ba ban ga kuma dama ba mun sa ba bane saboda shi in sun kawo shi da ya fike kawai shi da fiya da shi shi yasa goma cin abinci da yazo ashe su kuma kafin ya zo su yi tunani dama kai dama na zarko ga mu da rabu bara da zamu hada kuma wanda ne ya sani so shi ne yazo kuma mu kama shi mu kace shi kawai shi kuma kullun sai da mu mu so shi ne na kawo abin yana kawo abincin da ba su kama shi ne amene so kama su ka kace shi shi su ma sun kace abin shi su ma sun ka fali shi su ka mu ga arzikin wance shi annabi Isa ya je ya wace da yazo iske ga arzikin nan wance shi da mutane shi yace ma almajirai shi hadi hiya dunya fa'zaru biha wanda ita ce duniya ka kusa hankali da duniya saboda shi ne imam shafi duk wanda yake yayin karatu muhaddan ba ya kuma shi wani ma riyadu salihi farkon shi mukaddima ya kawo wani waka wake ya shirya yace inna lillahi ibadan futana allah na da kullu su bayi masu tunanin nisa tullabul duniya wa khaful fitna sun saki duniya saki uku saboda sun yi tsoron fitnan duniya nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lil hayy wa tana sun yi tsokace sun kai tunani game da duniya da sun ka gano duniya ba gidan zama bane ja'aluha hujjatan shi sun ka mai da duniya kamar ne kunfar ruwa ne واتخذوا صالح الاعمال فيها سفنا شي سرك دوكي ايكي كركي يا زمو كركي دي زاسو رينغا بي تشكن هو نفسنا وجوا سو شي دنيا بعد كده ما بعد امام علي سيدنا علي لا توي النفس تبكي على الدنيا وقد علمت ان السعاده فيها ترك ما فيها وين ممكن دوك ينا كوكا يا لي سام دنيا اما شي ده كان شي يا سنتي وسام الله في شي دي رب الدنيا ولا فين انا كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة سورة شيء كوية ذاكي مزو الله صلى الله عليه وسلم اترك الدنيا لآلها فإنه من أخذ منها فوق ما يكفيه أخذ حتفه وهو لا يشعر كل بد الدنيا كبر ما سدنيا سوى تنكر في الدنيا فيك عندي فياك مات قاجه بكر كحنك كما كيف سنك حنك لقمان الحكيم يجي ما يعرف شيء يا بني الدنيا بحر عميق يا بني الدنيا فا تقولي فا بيزوفي فا قد برك فيها كثير من الناس ما في وجه مكان سبحان الله كشفا سنوسي وشي كي ما كساح كديد الدنيا يو كوكو بني يو والي يا مكو جيب والي يا مكو أبالي نبال والي ردك يشرون والي نيدي كوكي so shi a rinka sa hankali so shi hadisin imam ibnu majah na sahal bin sa'd sa'idi da wani yazo ce ya rasulullah dullani ala amali idha amaltuhu ahabbani allah wa ahabbani an-nas qala idhhab fi dunya yuhibbuka allah wa idhhab fi ma inda an-nas yuhibbuka an-nas da yazo ce ya rasulullah na so ka karanta da ni abin da yake ina aikata rayuwar da yake ina yi Allah zai so sa'an na mota ina so ne duniya so ne Allah ya so ne she manzo Allah ya ce mai kai gudun duniya to Allah zai so ka sannan ka bar ku dai kai gudun abin da ke hannun mutane mutane ko za su so ka rayuwa sauki kalmar zuwa wani da ke wa zuwa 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 da zalun ne da haru da da zahara mutum ya yi duniya zalun nan tarkul zina rabu da kawon duniya gaba daya harun nan tarkul hawa rabu da bin son zuciyarka darun nan tarkul duniya rabu da duniya gaba daya
يمكن حتى أن توظف سوى ألا أجل زوجي بل توصلون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى أي من كثير سورة العنكبوت وما هذه الحياة الدنيا إلا له ولعب وإن الدار الآخرة لهي لحيوان لو كانوا يعلمون دنيا تبارية أولوني واسع شغلة إلى النمية abin da yake ya kamata ka wuce shi ba ga da wayan suya yi kuma ta cikin kuma sai da akwai sunna kiran su ma wasu sun kisa girma su ba su girma to wanda yake shi bai girma ka san me gina annabi Muhammad kana girma kake kai ba girma don me in kin girma ka san ka girma ya kamata ka san ka girma kuma ba wani gina ba ne wanda kana kakkar shekara 50 ka san ta man ka girma saboda mafi yawanci yanzu wanda suke mutuwa ba su kai shekara 60-70 ba kadan ke wucewa amaru ummati ma bai da 60 ila 70 rayuwar al'umma na gaba daya mafi yawancin su shekara 60 ne zuwa shekara 70 kadan ke wucewa to na sani ina cikin wanda za mu kai shekara 60 ka sani kana cikin wanda za su kai shekara 60 yanzu shekaru ka nawa kai da kanka yau kanka adalcin ganin kamar yanzu ba kamar da ba da mu da kuma da nan da Qur'ani muka ka wani kankare ne al-Qur'ani amma yanzu an fara aiwa gani ko haka kai kuma gani ka na rage wa ka rayuwa kowa yake rage wa ka dan kadan an ka maka cewa akwai inda ya kamata ka tafi to shi rabu da duniya kawai ka bar duniya da wa'inda yake suna son duniya Abubakar Tusi yana cewa wa inna dunya aduwwatun lillah وأنت محب لله فمن أحب أحدا عبد عبده إيه ما رمج يكير ويكاد الدنيا أن تمتي الله ليه أما كيف لك ما لك كيف سوي الله لي إنكم ما كنا سمتم أشياء بنت ذي باتا ما يري باك أي كدا وشي باي الله دليل أقول لك شيء مساعد دليل كلا ولتحبون العاجلة وتذرون الآخرة أعرف الآخرة بايا بايا ويذرون مرأة يوما سبيلا ألا تيرانا بينوي أعرف الأشياء نعم قال تعالى وجوه يومئذ ناظرة نعم إلى ربها ناظرة فألا يا ربا دمى خافضة رافعة shi alkiyama yana daukaka wa'ansu Allah ka sa mu a ciki yana kaskantar da wa'ansu Allah kiyaye shi ne Allah yake wujuhum yawma idin nadira wujuhum mutalali ya dace ya zama mutala saboda an siffata shi nadira kamar Allah yake wujuhun nadiratun yawma idin wujuhun nadiratun yawma'idin akwai wa'ansu huskoki suna walkiya a wannan rana ranar tashin alkiyama auduhu yawma'idin alaiha gabara wa'ansu huskokin kuma nan ga kura ya rufe su tarhaquha qadara kaskanci ya rufe su alhaji maliki ga malam maliki ga yaushe ake yi mutu ya subhanallah wujuhu yawma'idin nadira wa'ansu huskoki suna walkiya a wannan rana ila rabbiha nadira saboda nadiratun ila rabbiha saboda za ta yi dubi zuwa ga girman ubangijinta za ta yi dubi zuwa ga ubangijinta wanga aya ga shine abinda malaman ahli sunna sun kasaya kai akan cewa ranar tashin alkiyama za mu ga Allah idan mun kashe gidan aljanna imamu ibnu kasir yace ittafaqa alayha al-umma kusan al-umma na sahaban jiya da tabi'ai duka sun dace cewa ranar tashin al-qiyama duk wanda yake ya shiga aljanna fihi ga Allah akan wanga aya sa'an kuma bugu da kari hadisi na sa'ad sa'id al-khudri